Barkanmu da kasancewa a cikin wannan fage mai suna wasanni da ɗumi su. Ni ne naku Abdul Cartoon TV. Abokin namu na tattaunawa yau shine Shamsu, wanda kuka fi sani da Nato. Za mu so mu ji ta bakin shi yadda suka kaya a wasan da suka buga yau. A Malam Shamsu, ko in ce Nato, masu kallo za su zo su ji ta bakinka, wato yadda kuka kaya wasan ku ta yau. A wasa alhamdulillah ya wusa wala sai ya lashe kwallo tare da zuba kwallo guda biyu cikin yaga. Alhamdulillahi, kun dai ji su Malam Nato su ne suka lashe wasan da suka buga ɗazu. A Malam Nato, masu kallo sun so a tambaye ka cewa wani irin ƙalubale ne kuka fuskanta yayin da kuke buga kwallo, ko kuma kafin ku fara kwallon? Haka maganar ka take, gaskiya mun fuskanci kalubale da yawa. Daga cikin su akwai bayan mun shirya mun saje shi za mu fara kwallo, kowa ya buɗa an ba shi namba, sai kwamiti take sanar da mu wai ba ba su wa kuɗin kwamiti ba. Kan buya uwa wallahi aliji komi ya bai min daɗi, wallahi gashi ko sisi wanda wallahi sai dai an ce to in ba su waya ta aiki na ba shi ta samu ko rashin samu, ka ji wani wata da ni nan. Ban san ko wuce ko kan wuce ba, wala ina ganin sun ɗoye ba gola mota shi na sakin ta tana wani yini ce akwai buya uwa ita ɗaya ne wani yini ne boli wala dan komi na yawa kalubalen mun hawa ko kenan ni ba su waya ta an kai ki in ba haka nan kai wa mu haya kwallon nan. Ni ko wanda yake matsayina na kaftin ni ce ni waya da kai wala ni ce gola ga ɗan shi ya da alba kwallo ka ɗoye sakin ta waya tana cikin hannu wallahi da ta waje sai ka so ta. A Malam Nato, a cikin ƙorafe-ƙorafen da masu kallo suka rubuto sun ce a tambaye ka wai ɗazu lokacin da kuke buga wasa sun ga cewa hankalinka ya tashi, sannan kuma sun ga har ma kafan takalminka ya tsinke. To me za ka yi cewa akan wannan? A'a abawa kai kuma ai dole takalmina su kace, Allah ya sa ba su ma ciye wala ai dole wallahi su kace ina cikin hannu. A'a kuma yaron nan walla da an kawo makin kayan gudu ya rai shoya da na shigo ya gudu walla billa ta ɗiga shi zagayo ni bi na ɗaya nika walla wance bai kuma na shuyi ga ta dawa ne kaga lehi na walla luya. Nato, kowa ya san kai babban filiya ne. Kafin kawowa yanzu ka fuskanci kalubale da dama a cikin kwallo waɗanda kuka yi cikin gida da kuma ƙetare, amma me yasa wannan kwallon ya ɗaga ma hankali har wai ka je ka zagaya boli? Kamfu ya uba ba dole wa ita boli ba kai da to gashi waya tana cikin hannu kuma in samu ciwon maya. A'a wallahi yaron nan kai dai Allah ya sauka da an ka dawo sako ai dole ku walla canjin na ba muka ina na ga da yaro dan kaimi shi kwaikwaita ne kuma a ci mini waya ta muna kada gwargwaran zuciya ta yi sanyi walla ka. Kuma ko ban zawala hakin da nake gehe ne walla in ya dauki wala ka san haki ga dama wala akwai ayyo in hakin nan na walla in yawo ya mata ka fada shi walla sai an dauko ka bayan. Malam Nato, mun ji kalubalen da ka fuskanta da kuma irin nasarar da kun ka samu. Wace irin shawara za ka ba masoyanka, musamman wayanda suke da ra'ayi akan kwallo? Ni dai shawarar da ta ba su a alaji shine kwallo da kuka gani wata abu ce wadda samu sa'a ko rashin sa'a, kuma duk da kaga an sawo yawo cikin kwallo kaka ce dan kaimi na dani yawon da an kawo make wala ina ganin cikin kai ne wala kamar yadda abu 70, amma Allah da ya ɗoye shukawa ko na bi shi walla wance bai ko bai a shuye shi a dai ci gaba da yi komi da ko gali shi ya ɗoye lallabawa. Na ba ku lafiya. To masu kallo, kun dai ji yadda suka kaya kuma kun ji irin shawarar da Nato ya baku. A duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Mu haɗu a shiri na gaba.